Shugaban mulkin sojan jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tiyani, ya sauka a birnin Bamako na jamhuriyar Mali domin halartar taron ƙoli na ƙungiyar AES, wadda ta haɗa ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Janar Tiyani ya isa filin jirgin saman Bamako ne cikin tsauraran matakan tsaro, inda manyan jami'an gwamnatin Mali da na rundunar soji suka tarbe shi. A madadin shugaban mulkin sojan Mali, Kanar Assimi Goita, bayan saukarsa an yi masa tarbar girmamawa ta musamman, wadda ta nuna muhimmancin taron ƙolin da kuma ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen uku da ke ƙarƙashin AES. Taron ƙolin na AES na da nufin ƙarfafa haɗin kai a fannin tsaro, tattalin arziki da siyasa, musamman a yankin Sahel da ke fuskantar barazanar ta'addanci, matsalar tsaro da tsoma bakin ƙasashen waje. Ana sa ran shugabannin ƙasashen AES za su tattauna hanyoyin ƙarfafa rundunar tsaro ta bai ɗaya da bunƙasa tattalin arzikin yankin, tare da tabbatar da 'yancin kai da muradun ƙasashensu ba tare da tsangwama daga waje ba. Masu sharhi na ganin cewa halartar Janar Tiyani a taron na Bamako na ƙara nuna ƙudurin ƙasashen AES na gina sabon tsarin haɗin kai, wanda zai dogara da manufofin yankin Sahel kuma muradun al'ummarsa.